Shugaban Amurka ya nuna shakku kan tayin Iran na kawo ƙarshen yaƙi. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta fice daga ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC. Koriya ta Arewa ta yaba wa sojojinta da suka kashe kansu a fagen daga a Rasha. Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna shakku kan buƙatar Iran na kawo ƙarshen yaƙi. Rahotanni sun yi nuni da cewa Iran ta miƙa tayin kawo ƙarshen yakin gaba ɗaya tare da buɗe mashigar Hormuz idan Amurka ta janye takunkuman da ta sanya a tashoshin ruwanta. Tayin zai kuma jinkirta tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran. Sai dai jaridar New York Times ta ruwaito cewa Trump bai yi watsi da dukkanin tayin ba, sai dai sun ce shugaban ya aza ayar tambaya kan gasgata Iran ɗin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce dole ne a tabbatar da an hana Iran samun makaman nukiliya. Ita kuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta sanar da shirinta na ficewa daga ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC. Sanarwar da ta yamutsa hazo yayin da farashin makamashi ke ci gaba da tsada sakamakon rikicin yankin gabas ta tsakiya. Ana sa ran UAE da ke zama guda daga cikin ƙasashen duniya da suka fi samar da mai za ta janye daga ƙungiyar ce a ranar Juma'a. A cikin sanarwar da ƙasar ta fitar ta ce matakin da aka ɗauka na da alaƙa da nazarin da aka yi na tsawon lokaci kan muradunta na tattalin arziki da kuma sauyin da aka samu a bangaren makamashinta. Ana dai ganin matakin zai raunata kungiyar, inda masu sharhi ke hasashen cewa hakan ka iya zama wani tubali na rugujewar kungiyar. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa dai ta kasance mamba a kungiyar tun a shekarar 1967. Rahotanni daga Gaza sun yi nuni da cewa Falasɗinawa 5 ciki har da wani yaro mai shekaru 9 sun mutu a wani harin da Isra'ila ta kai zirin. Jami'an kiwon lafiya sun ce harin jirgi mara matuki ne ya yi ajalin yaron mai suna Adal al-Najjar a gabashin Khan Yunis, yayin da wani hari ta sama ya yi sanadin rayukan wasu mutum 4 da ke cikin mota a Gaza. A martaninta kan harin na Khan Yunis, Isra'ila ta ce ta kai harin ne saboda wani da ke zama mata barazana ya tunkaro inda aka sha ta iyaka. Ana ci gaba da kai hare-hare dai kan Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Oktoban 2025. Isra'ila da kuma Hamas sun zargi juna da rashin mutunta yarjejeniyar. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yaba wa sojojin da suka kashe kansu yayin da suke yakar dakarun Ukraine a yankin Kursk. Koriya ta Arewa ta tura da akalla sojoji 14,000 domin taya sojojin Rasha fada a yankin na Kursk. Kasashen Koriya ta Kudu da Ukraine da ma wasu na yammacin Turai sun ce Koriya ta rasa dakaru da dama, inda aka kashe fiye da 6,000 wato a yakin na Ukraine. Wasu rahotannin sirri sun yi nuni da cewa sojojin na Koriya ta Arewa na kashe kansu ne domin kaucewa kama su a matsayin fursunonin yaƙi. A lokacin karrama sojojin, shugaba Kim ya yaba wa sojojin da suka yi ajalin kawunansu a matsayin jarumai. Kana ya jinjina wa mazan faman da suka tsira da rayukansu. A madadin taimakon soji da Koriya ta Arewa ta baiwa Rasha, gwamnatin Pyongyang ta samu tallafin tattalin arziki da fasahar soji daga Moscow, a cewar wata cibiyar leƙen asiri ta Koriya ta Kudu. Hukumomi a Sudan ta Kudu na cewa kashi 2 bisa 3 na al'ummar kasar kusan miliyan 8 ne za su fuskanci matsananciyar yunwa. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tafka rikici a tsakanin gwamnatin kasar da kuma mayakan da ke adawa da ita. Ministan harkokin noma a kasar Lilo Albino Akol ya ce bisa rahotannin da gwamnati da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka tattara, yankuna 4 ne ke da haɗarin fadawa cikin matsalar fari a kasar, inda yara fiye da miliyan 2 ka iya fuskantar cutar tamowa. Rikici dai na ƙara kamari musamman a yankin Jonglei, inda dakarun gwamnati ƙarƙashin shugaban ƙasar Salva Kiir ke fafatawa da mayakan da ke goyon bayan abokin faɗansa Riek Machar tun a watan Disamba. Dubin dubatan mutane ne dai suka rasa matsugunansu a ƙasar da ke daga cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya. To labaran kenan a halin yanzu. An gaida Fauziya Dauda da ta gabatar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za a ji yadda yayin da aka fara batun siyasa a Najeriya game da batun wanda zai zama gwamnan jihar Legas na gaba yayin da wa'adin gwamnan ke karewa na shekaru 8. A Najeriya za a ji yadda gwamnati take ci gaba da kashe makudan kuɗi domin inganta ɓangaren hasken wutar lantarki da ke cike da ɗumbin matsaloli a ƙasar. Masu bukata ta musamman a Najeriya su buƙaci ganin an sana'o'insu na samun bunƙasa maimakon ba su sadaka da al'umma ke yi. Za mu je ƙasar Ghana domin jin matsalolin inganta ko kuma ajiye abinci a ƙasar. Ghana ana gudanar da taron ƙasashen yankin Gulf, amma mu fara daga jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka ƙara tsaurara matakan tsaro tun bayan harin da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Mali, wanda ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar. Inda ƙasar ta jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da Mali ta ƙarfafa nata tsaron. Daga birnin Yamai fadar gwamnatin kasar, wakilin Salisu Bukari na dauke da rahoto. Tun da jimawa idan aka yi la'akari za a ga cewa hukumomi a Nijar din sun tsaurara matakan tsaro, wanda sanin kowa ne ko ita kasar Nijar din ta fuskanci harin ta'addanci a barakin sojojin samanta da ke a filin tashi da saukar jiragen sama, wanda tun daga wannan lokaci hukumomin tsaro game da al'umma ke ci gaba da buɗe idanu tare da leƙa ko'ina don ganin irin abin da ya faru bai sake afkuwa ba. Sannan kuma ga wannan hari na baya-bayan nan da ya afku a kasar Mali ya kuma ƙara zaburar da hukumomin da ma al'umma kan matakan ɗauka. Kuma da yake a cewar Hussein mai zumbu, wata 'yar fafutuka, duk wanda ya ba da gudunmuwa ta kariya to kan shi ne ya yi wa. Duk wanda zai shigowa ƙasar ta Nijar a san wane ne shi. Duk wanda ya kawo gudunmuwar shi cikin tahiyar ga cikin tsaron ƙasashen ga namu na IOS, wallahi kan shi na yawa, saboda matsayin shi na ɗan ƙasa ya kamata ya nuna kishin ƙasar shi. Da yake magana kan wannan batu na matakan tsaro, Umar Sule na ƙungiyar FCR mai fafutukar kare hakkin jama'a ya ce sun imanin cewa gwamnatin Nijar dai za ta bi diddigin abubuwan da suka faru a kasar Mali, kuma daga nan ne ya kamata ta ɗora kan nata matakai da tuni ta riga ta ɗauka na ba da kariya ga al'umma da sauran manyan ma'aikatu na ƙasa, inda ya soma da yin kira ga jama'a. A guje ma duk wata gudunmawa da aka iya ba 'yan ta'adda wadda za su cimma nasara. Ala kulli halin dai ita gwamnati dama tana bisa kan ko ta kwana, wannan matsala kuma zai ƙara tada ta kwana, duk da matsalar Mali da ta Nijar akwai ɗan bambanci kaɗan, amma a ganin ya faru can ɗin to nan ɗin ma za su iya ƙoƙarin su masu yunƙuri su kawo hari. Gwamnati ta sani waɗansu matakai ba sai an yi zance a kansu ba, don harkar tsaro tana son sirri. Tun dai da jimawa mutane da dama sun nemi da a koma a ƙarƙashin tsohon tsari na tsaro na tun daga tushe. Kuma da yake magana tare da bada nashi shawarwari, Dr. Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin cewa sai an koma kan fasaha ta tun lokacin juyin mulki na farko a Nijar, inda magabatan wancan lokaci suka tsara al'umma tun daga mataki na unguwa, garuruwa, gundumomi, sarautun gargajiya zuwa jihohi. Wannan tsari shi ɗaya ne za ya kasancewa wanda zai ba al'umma dama su samu yarda bisa ga tahiyar jagoranci, su hidda tsoro kuma su ba da labaru yadda ake iya ɗaukan matakai da suka dace. Amma saɓanin hakanan da wuya a halin yanzu mutane su sa ido kan abubuwan da suke faruwa kuma su yarda su ba da bayanin abubuwan da suke gani a idansu, wanda za a ba da bayani ba tare da wani ya san ga wane an ka samu labarin ba, to za a iya zama wani makasudi na al'umma su ba da bayanin duk abin da suka gani. Babban abin da ke daukan hankali dai shine yadda ake samun mutane na cikin garuruwa ko ƙauyuka duk da matakan da ake dauka na tsaro ko faɗakarwa, amma kuma su ƙoƙarinsu shine na abin da za su samu a fuskar abin duniya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar. A jihar Legas da ke zama cibiyar kasuwancin Najeriya, gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya bayyana goyon bayan ganin mataimakinsa Obafemi Hamzat ya zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC mai mulki domin karɓe ragamar jihar bayan zaben shekara ta 2027 mai zuwa, yayin da gwamna yake kammala wa'adinsa na biyu. Kuma Hamzat ke zama mataimakin gwamna mafi daɗewa a tarihin jihar Legas tun da aka dawo tsarin demokuraɗiyya a shekarar 1999, wanda ya yi wa'adi biyu, ganin dukkanin mataimakan gwamnan ba sa kammala wa'adinsu sau biyu. Shin ya ake gani game da takun saƙa na siyasa a jihar, musamman game da batun da ake yi na wasu 'yan takara?
Daga Legas wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto. A 'yan kwanakin nan dai sai da mataimakin gwamnan ya kai ziyara ga dattijan jam'iyya da kuma masu faɗa aji a faɗin Legas don salewa ga wannan kujera mai alfarma. A yayin da Dr. Hamzat ya kai irin wannan ziyara kuwa ga gwamna Babajide Sanwo-Olu a can Marina, gidan gwamna ya fito fili ya bayyana Dr. Hamzat a matsayar ɗa na gari. Sense of humility at the highest level of integrity. Gwamna na cewa Dr. Hamzat ya kasance mutum ne mai kima da daraja da sanin halin ya kamata tare da sadaukar da rai wajen gudanar da ayyukansa. A sabili da haka kuma na ji daɗi da wannan ziyara, kuma ba tun yau ba uba a gare mu shugaban ƙasa ya ce ni da Dr. Hamzat mun kasance masu riƙon amana a zamanmu na shekara 8 akan karagar mulkin jihar Legas. 8 years ago, to say that Mr. Governor, Mr. Deputy, both of you, I see you on the long run, and that long run is what is. Alhaji Kabir Ahmad, shugaban kungiyar Arewa a Legas kuma tsohon kwamishina ne wanda ya yi aiki da mukaddashin gwamna a birnin Legas, ga abin da yake cewa a dangane da wannan nasara da Dr. Hamzat ya samu a wannan lokaci. Wato ana hakika ya kasance ɗaya tilo a duk cikin wanda ke nuna ra'ayin ko kuma sha'awa ta wannan kujera. Ya kasance ɗaya tilo wanda ingancinsa ya kere na sauran. Tsakani ga Allah a wajen basira ta ilimi, wajen kwarewa akan aiki bisa kan aiki, kuma ya san aiki na Legas ya kware a kai, ya rike makamai daban-daban, ya rike ministry na science and technology, ya rike ministry na works, ya zo kuma ya supervise din some other ministries and agencies. To sai dai ina batun jita-jita da ake bazawa cewa shehun ɗa a wajen shugaban ƙasa zai tsaya takara, sai Alhaji Sa'adu Gulma, jigo a siyasar APC a Legas, ya ce wannan batu babu shi. Dr. Latifat Adeyemi ta fito fili a cikin wani taro na matasa kan tsayar da Dr. Hamzat don takarar neman gwamna da cewa wherever is being delegated, whatever is being delegated. Duk aikin da aka wakilta Dr. Hamzat yana yi ne da kishi ta da karsashi baya ga kyawun ɗabi'u da yake da shi. And we're seeing it. His activity is humble. An zaka dai ta tabbata cewa Dr. Hamzat shine ɗan takara na neman gwamna a jam'iyyar APC, inda za a raba raini tsakanin jam'iyyar da kuma ADC wacce take daɗin ruruwa a kudu maso yammacin tarayyar Najeriya. Mansur Bala Bello, DW Hausa daga Legas a Najeriya. Har yanzu muna tarayyar ta Najeriya inda gwamnati ta amince da ware makudan kuɗi domin biyan bashin ɓangaren hasken wutar lantarki na ƙasar. Masu fashin baki na cewa akwai yiwuwar hakan ya kawo daidaito a fannin wutar lantarkin, sai dai kuma har yanzu an gaza shawo kan matsalolin tsare-tsare. Ladifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu. A farkon wannan wata na Afrilu ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan bashin naira tiriliyan 3 da miliyan 300 kwatankwacin sama da dalar Amurka biliyan 2 da kamfanonin rarraba hasken wutar lantarkin kasar ke bin gwamnati. Mai baiwa shugaba Tinubu shawara na musamman kan makamashi Olu Arolo Bayejin shine ya bayyana cewa ba wai kawai kokarin biyan bashi suke yi ba, suna ma kokarin dawo da kyakkyawan fata da dogaro da fannin hasken wutar lantarkin ne. Ko da yake kwararru sun yi amannar biyan bashin ka iya bunkasa dogaro da fannin, sai dai sun bayyana cewa wannan ba zai magance matsalar bangaren makamashin Najeriya ba. Ayodele Oni na yin sharhi kan al'amuran da suka shafi masana'antun samar da makamashi a Najeriya. A cewar sa kuɗin ba ma za su biya duka bashin da fannin samar da hasken wutar lantarkin ke bi ba, zai biya wani bangare na kuɗin da masu samar da iskar gas ga bangaren ke bi ne.
A wata hira da yi da tashar DW ya nunar da cewa hakan na nufin samun ƙarin wadatacciyar iskar gas ga fannin hasken wutar lantarki, musamman ta la'akari da yadda sama da kaso 80 cikin 100 na injinan da ake amfani da su na aiki ne da iskar gas ɗin. Ina tunanin yana da matukar muhimmanci a tabbatar da cewa ana rage basussukan da ke da nasaba da kamfanonin da ke samar da iskar gas ke bi. Ina ganin abin da ya saka suka ɗauki wannan matakin kenan. Hakan ta yiwu ya inganta yanayin samun tabbaci. Ba wai zai magance dukkan matsalolin ba ne, amma zai taimaka matuƙa wajen ingantuwar lamura. A shekara ta 2013 ne da gwamnatin Najeriya ta sayar da hannun jarin kamfanin samar da hasken wutar lantarki, sai dai ba kamar fannin banki da kamfanonin sadarwa na kasar ba da ya samu bunƙasa cikin hanzari tsawon shekaru. Duk da sayar da hannun jarin nasa, fannin ya gaza cimma nasarar samar da wadataccen hasken wutar lantarki ga 'yan kasar. Kiyasin Bankin Duniya ya nunar da cewa fannin tattalin arzikin Najeriya na asarar dalar Amurka biliyan 29 duk shekara sakamakon karancin hasken wutar lantarki da ke sanya kasar zama cikin duhu. A lokaci guda, ƙwararru na ganin cewa kuɗin da mutane ke biya na hasken wutar lantarkin ba a gani a ƙasa. Kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ma na fuskantar ƙalubale wajen biyan kuɗin samarwa da ma rarraba hasken wutar. Sai dai a hirarsa da tashar DW mai sharhi kan al'amuran da suka shafi masana'antun samar da makamashi a Najeriya a yau Dele ya nunar da cewa biyan kuɗin hasken wutar lantarki na da fa'ida, amma akwai matsala a bangaren samar da kayan aiki da kuma cefanar da hasken wutar lantarkin. Yana mai cewa saboda yadda aka tsara hanyoyin cefanar da hasken wutar lantarkin na buƙatar wasu ƙananan abubuwa da za su taimaka wajen inganta yawan wutar lantarkin da ƙasar ke samarwa. Akwai buƙatar samar da tsarin lura da al'amuran cikin gaggawa da suka haɗar da kula da kuma tabbatar da ganin abubuwan da ake siya da waɗanda aka saka suna aiki da kuma lura da su a duk inda suke. Duk waɗannan abubuwa ne da tsawon lokaci ba a kula da su ba. Da kimanin ƙasa da megawatt 4,000 na hasken wutar lantarkin da ake samarwa, kimanin 'yan Najeriya miliyan 90 cikin al'ummar ƙasar da yawan su ya kai miliyan 242 na rayuwa ba tare da samun hasken wutar lantarkin ba. A shekara ta 2024, kamfanin rarraba hasken wutar lantarkin na Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ya yi barazanar katsewa fadar shugaban ƙasa da kuma ofisoshi da cibiyoyin gwamnatin tarayya hasken wutar lantarkin kan bashin sama da naira biliyan 47 da suke bin mahukuntan kasar. An gaida Latifa Mustapha Jafar da wannan rahoto da ta haɗa mana. Ana sauraron rahotannin a cikin shirin yamma na sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Har yanzu muna Najeriya, inda masu bukata ta musamman da ke gudanar da sana'o'i suka yi tattaki a birnin Abuja, fadar gwamnatin kasar, don koken yadda ake nuna musu kyama duk da sana'o'in da suke yi don kauracewa barace-barace, inda suke bukatan al'umma ta fahimci halin da suke ciki domin ɗaukar matakan gyara. Daga birnin na Abuja, wakilin Wais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto. Masu bukata ta musamman ɗin a Najeriya sun daddage suna gudanar da sana'o'i iri daban-daban a yanayin da ke nuna babu nakasashe sai kasashe. Ƙoƙari ne na dogaro da kansu da kaucewa kallon uku kwabo da wani fanni na al'umma ke yi musu saboda yanayin halittarsu da kuma barace-baracen da suke yi. Sun bayyana cewa suna buƙatar a mutunta su ne ba wai a ji tausayinsu ba, musamman yadda suka rungumi sana'o'i domin dogaro da kansu. To sai dai matsalar nuna masu kyama ga sana'o'in da suke ya zama sabon kalubale da suke fuskanta da ke kawo masu cikas. Abin da ya sanya su yin tattaki a Abuja hedikwatar gwamnatin Najeriya domin jawo hankalin al'umma akan halin da suke ciki. Malam Idris Yahaya da aka fi sani da Abu Amina shine shugaban kungiyar masu bukata ta musamman da ke gudanar da sana'o'in kansu. Mu da muke kokarin yin kasuwa saboda akwai kallon da al'umma suke mana, kawai in kai mai bukatar musamman ne kamar na kashe kenan ba masu mu amfani da wannan kalman, suna kallon ka kawai ba abin da zaka iya shi bara. Shi ne sa muka fito mu nuna wa duniya cewa ga mu nan masu kasuwa ne, kuma in kana so ka bi mu za mu je mu nuna ma inda muke kasuwanci. Daga ganin ka ga wani nan ma ya kasa kayansa yana kasuwanci,
ga wani keke mu na ma na mai bukata musamman muna kasuwanci. Da haka wannan shine abin da muke yi. Yanzu mun fito mu nuna duniya cewa duk wanda ya gan mu kai kyamace mu. Akwai dai mata wasu har da goyo da suka shiga cikin wannan al'amari, waɗanda suke nuna damuwa akan cewa sayan kayayyakinsu da sana'o'insu zai taimaka masu. Hajara Abdullahi tela ce da take yin ɗinki, koya take ji in an nuna mata kyama a sana'ar da take yi saboda kawai yadda Allah ya halicce ta. Ba karamin zafi nake ji ba, wata rana ji nake kamar zuciyata ya fashe, saboda ji nake kaman an ware ni kamar ni ba mutum ba. Wani yanzu ya ganka kana sai da kaya